Tufa wata sabuwa yanzu tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood Fati Keke ta fito ta yi kaca-kaca da mutane wanda suka fito suka yaɗa maganar mutuwanta, inda ta nuna cewar wannan abun da aka fito aka yi lallai ba abu ne mai daɗi ba, wanda ta ce a halin yanzu gaskiya tana nan raye, sannan duk wanda suka san sun fito sun ɓata mata suna ta kira lallai su ƙoƙari su janye kalamansu domin babu ruwansu da mutuwanta, da kuma wanda suka fito suna maganar aurenta ya mutu, inda ta ce lallai irin waɗannan abubuwan da mutanenmu suke yi 'yan kafafen sada zumunta ba fa abu ne wanda ya dace ba, lallai kwata-kwata ya kamata a ce sun daina yin sa. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci haka za a ga 'yan wasan Hausa lokaci ana fitowa ana musu ƙarya, a yi musu ƙage akan abin da basu ji ba basu gani ba. Wasu za ka ga ko da aure suka yi aka ji shiru babu ɗuriyarsu, sai ka ga kawai labari ya fita a kafafen sada zumunta cewar lallai Allah ya yi musu rasuwa, sai dai kuma daga baya sai ya zo su saki faifan bidiyo su nuna cewar lallai Allah bai kashe su ba, kuma mafi yawanci masu yaɗa haka a kafafen sada zumunta maƙiyansu ne da kuma mutanenmu 'yan neman kawai son samun kuɗi, sai su fito su kafa kyamara su ce kawai wane ya mutu domin dai neman ƙarin mabiya a kafafen sada zumunta. Mafi yawanci da ce duk masu fitowa suna irin wannan yaɗa ƙarya to lallai a ce ana kama su ana hukunta su, to ni ina ganin lallai masu yaɗa ƙarya irin haka za su daina kwata-kwata, kuma ba za su taɓa yadda su yaɗa ƙarya irin haka ba. To amma ganin cewar ko da wani lokaci 'yan wasan Hausa in an fito an musu irin wannan ƙarairayi ba sa ɗaukar wani mataki, sai dai kawai su fito su ƙaryata abun, to ina ganin shi yasa dalilin da yasa kenan ake samun kowa da ya tashi neman farin a kafafen sada zumunta sai ya fito ya ce lallai sun mutu, ko kuma ya fito ya dinga yi musu ƙarya. Kowa ya san lallai irin hakan tana faruwa, ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba 'yan fim an sha musu irin haka nan. To amma inda ce yanzu duk wanda aka samu a shafinsa ya yaɗa irin waɗannan maganganu lallai suna kama shi suna hukunta shi, to ni ina ganin masu irin waɗannan abubuwan ƙila za su yi sauƙin yin hakan, kuma sai ka ga saboda ƙyale wanda suke, to shi yasa kake ganin abun kullum yana ta ƙaruwa. Abin da zai baka haushi lokacin da babu kafafen sada zumunta irin haka, mafi yawanci ko da a ce ɗan fim da gaskiya mutu ne to za ka ji labari ne a gidan rediyo kai tsaye, to amma yanzu yake kafafen sada zumunta kowa na da 'yanci ya buɗe nashi kuma ya faɗa abin duk da ya ga dama, sai dai gaba in ya faɗa abu mara kyau to lallai in an kama shi shine kuma sai ya zo ya dinga da na sani, sannan kuma a tursa sami a ce lallai sai ya fito ya janye kalamansa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan kai like, muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Assalamu alaikum. Facebook wannan bidiyon naku ne gaskiya. Bidiyon nan naku ne, me yasa kuke irin wannan rayuwar ne bisa bidiyon? Me yasa kuke haka ne? Me yasa kuke haka ne? Ba kyau irin wannan abubuwan da kuke yi wallahi al'azim. Yanzu nan na zo gidan biki amma ko a dinga nuna mun kun je ku ɗauki hoto na da muka yi wannan fim ɗin da muka gama shekaran jiya, Aisha ko Insha, da wannan na sa jan rigan nan da wanda muka yi sannan asibiti, ko haɗa kuna ta wai da mun Fati Keke bata mutu ba ne, saurin mai kuke yi. In lokaci na yayi zan tafi, a'a duk irin wani surutan da kuke na dawo harkar fim kaza menene na kashe aure na daɗe ina kallon ku ina jin ku ban ce muku komai ba, ku tsaya ku ta surutun kuma ni bai dame ni ba. Allah kadai ya san menene, Allah kadai ya san me zan ce ne, Allah kadai ya san kawai gaskiya. Amma kun zalunce ni da kalman ku umma menene, ni na barku da Allah, ni ba zan fito in ce wani wai an zage ni a Facebook wai zan rama ba. A me yasa zan rama? Duk wanda ya zage ni yana da ya dauki hakina ya je, wallahi na bar shi da Allah, amma abu ɗaya nake so mutane su sani cewa wallahi babu macen da za ta yi aure ta ce wai ta kashe auren ta fito da gangan, wallahi azum babu ita, wallahi ba ita. Ni ban cika irin wannan surutan ba, ko amma abu ban cika ba, amma ana gara muna yanzu ga shi gidan biki nake kuna jin gara ai, amma ana gaya mace kin ga hoto an hada inna lillahi sun daga mana hankali mun dauka ko kin mutu nan ce a gani ba kyau, kowa zai mutu kuma aure rai gare shi, in Allah ya nufa zai kare. Ko daɗi nake ji a gidan mijina wallahi azin ya gane. Ku daina haka, babu kyau. Mai ɗaki shi san inda ruwa ke masa yoyo, ba kyau ku daina.
babu kyau, babu macen da za ta yi aure ta ce tana so ta fita gidan miji, wallahi wallahi babu, kowa da kaddarar rayuwarsa. To ni alhamdulillah